ba mu sare ba, ba za mu juya ba har abada. Insha Allah ba za mu daina bara ba, ba za mu bi constitution ba. Littafin Allah muka sa a gaba da ƴaƴa biyan manzo. Makiya ku ji ga sako, kisan da kuka yi a Abuja ya daɗa mana dagi, ko za ku kashe mu duka ba za mu bar suturo, sai idan kun saki amfan. Makiya ku ji ga sako, kisan da kuka yi a Abuja ya daɗa mana dagi, ko za ku kashe mu duka ba za mu bar suturo, sai idan kun saki amfan. Nasta'inu bika Allahu, ka taimake mu mafifici. Nasta'izu billahi, ka tsare mu sharrin masharranci, ka tsare mu da makirci na dukkanin mai zalunci. Yau muna fuskantar ka da kadaitar zatinka, dan fiyayyen bawanka Mahamudu babba dan babba, sada dai ba mu juya ba. Makiya ku ji ga sako, kisan da kuka yi a Abuja ya daɗa mana dagi, ko za ku kashe mu duka ba za mu bar suturo, sai idan kun saki amfan. Kara tsira da aminci ya rabbi gun baban Zahra, Mustapha baban Kasim, mafakar dukan mai son tsira, rahamar duk al'umma maza da mata har yara. Shugabanmu mafifici Mustapha mai adalci, ba shi ba mai zalunci, inuwarsa ba zai zauna ba, ya ba za mu yi koyi ba.